saboda mahimmancin abin da zai faru gobe a Katsina na ga ya kamata in an karar da ku. Insha Allah gobe za a yi tarihi a Katsina. Tun da wannan gwamnatin ta zo shekara 5 da suka wuce, ba a taɓa taro a ce an tara sarakuna guda 2 ba, da dukkan hakiman Katsina, da dukkan dagatan Katsina, da dukkan masu unguwannin Katsina. Gobe insha Allah gwamnati ta gayyace su taro na gogawa, amma sai aka ce wai addu'a za a yi. Ya ku sarakunan Katsina, ya ku hakiman Katsina, ya ku dagatan Katsina, ya ku masu unguwannin Katsina, ya ku mutanen Katsina birni da ƙauye, wallahi gobe kuna da tarihi. Ba a taɓa tara shugabanninku na gargajiya ba, da kai hada ma malamai. Akwai malamai da za a yi taro da su gaba ɗaya gobe, kowace local government malamai 100 za a kawo. Abin mamaki shine idan sun zo gobe, insha Allah kowane malami, kowane hakimi za a ba shi naira 20,000 kuɗin mota. Kowane mai gari za a ba shi naira 10,000 kuɗin mota. Za a ba kowane malami, malamai 100, kowane za a ba shi 5,000. Ba a faɗi abin da za a ba sarkin Daura da sarkin Katsina ba a matsayin kuɗin sallama da kuɗin addu'a. Amma dai fatata da addu'ata shine Allah ya sa zukatan shugabannin gwamnati na Katsina, Allah ya taɓa zukatansu. Shi sarki ba kuɗin addu'a za a ba shi ba. Sarkin Daura da sarkin Katsina a biya masu basu sukan da suke bi, saboda tabbataccen ƙididdiga ta nuna cewa a shekara ta 2016 an cire ma local government 34 na Katsina kuɗaɗe da sunan za a ba sarkin Katsina, wanda jimillar su ta kai naira miliyan 601,612 da naira 136 da kobo 40. Sannan shekara ta 2017 tabbataccen ƙididdiga a hannu sun nuna cewa an cire ma local government 29 kuɗi wadda jimillar su miliyan 641,350 da naira 698 da kobo 5 da sunan za a ba masarautar Katsina. In ka buga jimilla, kuɗi sun tashi fiye da biliyan 1 da miliyan 200. Maimakon a ba mai martaba sarki tukwici ko kuma kuɗin mota, don Allah a bashi bashin da aka cire da sunansa daga ƙananan hukumomin da ke lardinsa, shi kuma ya diba ƙarƙashinsa hakimai da dagatai su kawo ayyukan da za su yi da kuɗin nan, a yi ko tallakin kuɗin ya samu sauƙi. Shi ma sarkin Daura baya bukata a bashi tukwici kamar da za a ba hakimai da dagatai da malamai. Shi ma shekara ta 2016 an cire kuɗin local government guda 5 da ke lardinsa, wanda adadinsu ya kai miliyan 293,871 da naira 822 da kobo 10. Sannan shekara ta 2017 an cire local government da an cire kuɗaɗen local government guda 5 wanda suka faɗa ƙarƙashin lardinsa, wanda jimillarsu ta kai miliyan 289 da 352 da 458 da kobo 52. Shi ma in aka yi jimilla kuɗi su zama miliyan 600. Abinda suke bukata kenan, ba tukuci ba, ba kuɗin mota ba. Mutanen Katsina, wallahi ku farka. In ba rami ya kawo rami. Gwamnatin da ba ta taɓa yin taro da malamai, a ce an ɗauko malamai 100 da dagatai da hakimai da sarakai a lokaci ɗaya, cikin ɗan ƙaramin lokaci ake aika masu yau cewa ana neman su gobe, kuma dukkan su za su zo. Ku anshi wannan kuɗin komin karanta su, kuɗinku ne, hakkinku ne. Amma idan kun koma ku tambayi kanku tambaya ta gaskiya, a matsayinku na shugabannin al'umma wanda ku ne ke kusa da al'umma, tsakani da Allah, mutanenku suna cikin kuncin talauci da yunwa da fatara, ko suna cikin walwala? Kuna ganin gwamnati ta nemi ku adalci a lokacin da ake karkashe muku mutane,
a kira ku a baku 'yan tsirarin kuɗi wanda ba sa kashe kishi. Shin wannan ba wani abu bane wanda zai sa a haɗa ku da ku da talakawanku ana ku gaba? Saboda in baccin an bayyana wannan kuɗin yanzu da an ji kai a matsayinka na sarki ko hakimi ko daga ciki ko mai unguwa ko a matsayinka na malami a cikin unguwa ko gari ko local government, gwamnati ta kira ka, za a tsammanin an baka wasu maƙudan kuɗi ne, amma ba kuɗin kirkiyar bane za a baku. Ina ƙara maimaitawa, kowane hakimi da shirya gobe zai anshi kuɗin tukuici naira 20,000, kowane mai gari zai anshi 10,000, malamai 100 kowane za a ba su 5,500. Sarkin Katsina da sarkin Daura ba a faɗi ba, fatanmu shine a biya masu a biya bashin da aka cire wanda ba alfarma aka yi masu ba, doka ta ce a cire a basu, an cire ko an basu ba mu sani ba, in ba a basu ba mu sani ba, amma su sun sani. Shekara ta 2016, shekara ta 2017, sarkin Katsina mai martaba ya kamata an baka biliyan 1 da miliyan 200 da ɗoriya. Sarkin Daura ya kamata an baka kusan miliyan 600 da 'yan ɗoriya. Idan kuka riba asusun ajiyar ku na Emirate, kuɗin da ba su haka ba sai haka ba, to ku ɗan miƙa mai girma gwamna, wanda na tabbata zai miƙa ba sakaran gwamnati da shi mai girma gwamnati bai san abin da ake cire ba, bai san abin da kika ba, ku ɗan yi note ku miƙa mashi cewa ga biyan bashi da kuke so karɓa don ku yi matalakawa aiki. Wannan saƙo ne na gaggawa, amma insha Allah 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za mu ci gaba da baku saƙo na haskakawa, mu haskaka muku, mu hankaltar da ku, mu nuna muku, mu waya muku da kawunanmu yadda za ku iya samun ƙarfin halin ku yi tunanin ya za a yi ku fitar da kanku daga cikin wannan ƙangi na talauci da yunwa da fatara da kunci da rashin kwanciyar hankali da rashin sanin me zai faru yau ko gobe ko jibi, saboda kuna zama na ɗar wa iyaz billah. wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kaffa Allahu al-mu'minina qitala wa kana Allahu